A warwasa 24 TV ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda daga zarar mun ɗora za ku samu saƙonninmu cikin sauƙi. Ya Allah, ni ba na samun bulala wallahi, na rantse da Allah. Idan kana hannu shi zai filin yau sauƙin bar maganganu. Gida mai dai sosai min lahani da wasa ya ki na idani ba na ji ban gani wa zai kula da ni wannan al'ada na so ne da kuma aiki na kiran ki ya dora shi can cikin kina ban akan kina san inda ba ki so da sirri zai gani idan chakwai masa za a yi girge wacce nake so da kauna ya za a yi kalamai da sun kaɗu fahimci da sanin da hanya kalamai da sun kaɗu da fahimci da sanin da hanya su ta so ne ni ba ni samiriya ba da kwalliya ba kuma ba da mutuncin kina ban akan kina san jin da ba ki so rai da shi na hannu da sai zai gani a cikin bagani kan da hada musu shi zai yin yau sauki da maganganu ki zo gida bai da so zai min lahani da wasa ya za a yi girge wacce nake so da kauna. kalli cikin idanuwa
babba ga taliya da miya. Taliya da miya. To jama'a kuna kallon yadda ake shirya wato harkar waƙoƙi da kuke kallo da gobe, za ku ga an yi kwana ɗaya biyu ana ɗaukar wannan aiki, za ga kamar a lokaci ɗaya minti 5 ake gama, to sai a wuni a ƙara kwana ma ana yin wannan abun a ɗaga. To ku taya mu da addu'a, gashi nan ana shooting ɗin nan wato mai suna Sony, kamun mu zo muku sauran waƙoƙin. Ku ci gaba da kallon da making 10 ga wata, kada ku manta za a saki wa'annan waƙoƙin wanda Hamisu Breaker tauraron zamani. Mun gode. Jawabi daga Abdulwahab Alhassan a Warwasa 24 TV. Ku danna mana ƙararrawa, ku danna subscribe. Na gode masoya. A Warwasa 24 TV ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda daga zarar mun ɗora za ku samu saƙonninmu cikin sauƙi.